bakije kuma wato bakije abunda nake ga miki ko ina nake nace da jiji ga islamiyan ne tuta ci goma kun tattaka atace la la tace ne ko ai ki wannan hake kai sunan ga gidan nan ka kira min kabal bayanan kiyo ina uga kamal ne ba uga kamal ba duniya ne wai ne kam ma ban ja maka kunne da zuwa gidan nan fa ne eh ko ne kana hauka ne kam kangarerre mara mutunci mara kunya ye ba shakka ina ga shiga tukuna za a yi zakani na da kai ashe wato dai kaga ke lalata mini yaya na a garin nan da kake lalatacce dan lati shi wani abu kaman abun kwatance sab kaman sabon halitta dan la dan jirani jirani dan Allah in ka san Allah ka jirani ka fada min mana me yake damun ka ka abu aboki na na san duk abin da yake damun ka zaka faɗa min wace ce ita damuwar ka damuwa na ba damuwar ka bane a'a abin da yake damuwar ka damuwa na ne muna ramta shi da kai no kar ka burin zuciyata wace ce ita burin zuciyata wace ce ita suka fara soyayya da ita ka bani labarin ta kai mutumi na na gaya ma na je gida kawai kan wana tana zon ta bata min rai ya kamata mu je mu dan samu na kare yayi ko ya kace ya kamata mu shiga baya mu lambon nan mu samu ya je gida ban same ka ba sai ga wata ta fito kawai tana son ta ci min mutunci saura kada in dalle ta da mari kai ka gane aina a gidan yi mara waye salman a gida kan ka buje ta salman zai buga a gida da kai wallahi in ba dukkan da nake da kai in ka taba yarinyan nan in ka ga ban mullar da kai ba Allah ya kone kai ban wannan abu ma yana gani zan kai dan yarinyan tan tan kuffur mama kaya kaji a Salma ina yi ka fito ne haka wallahi na dan ji anguwa ne ayya to ya gida lafiya lau wallahi ina abokinka ne waye kenan awal kenan kana da wani abokin da yake a film ne ban sani ba ni ma kawai sai an ji to daga tambayar mutum abokinsa kuma sai ya je ya yi tafi Allah ya kyauta